Hello my people, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri namu na wannan gida mai albarka. Da farko dai yau kamar yadda kuka gani, yau za mu koyar da yadda zaka iya gyara memory card ɗinka da ya lalace da kanka ba tare da ka kai ma kowa ba, saboda wannan abu ne wanda ya daɗe yana ci mana tuwa ƙwarya, kuma mutane da yawa suna son su ga sun iya gyara memory card ɗinsu wanda ya lalace. Wani kuma zaka ga sai ya loda abubuwa masu yawa, wani sai gashi nan dai abubuwa da yawa, zaka loda abun da kana son shi amma memory card ɗinka ya lalace, ba ka da yadda zaka yi, dole sai dai ka yadda shi ko kuma wani abu makamancin haka. To a yau dai ta zo ƙarshe. Daga yau za a nuna muku yadda za ku gyara memory card ɗinku ko how many gig ne idan ya lalace. Ba ka da matsala da shi idan dai har ka bi a sannu a hankali. Kuma idan kana so ka iya duk abin da muka nuna maka, ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe ba tare da ka yanke shi ba, saboda za mu nuna dalla-dalla yadda za mu gyara wannan memory card namu. Saboda haka kamar yadda kuke gani gashi nan a hannuna, zan ciro shi kamar yadda kuke gani. Kun ga wannan na ciro, wannan gidan memory ne haka, wannan kuma gashi memory card ne. In kun lura wannan ya tsoho ne, ya lalace ma baya aiki. To a yanzu zan gyara shi ta yadda idan na ɗaura shi akan waya zai yi aiki fiye da yadda kuke tunani. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa idan kuka bi bidiyon mu a sannu a hankali za ku ƙaru, kai har wanda ma yake da son yin sana'ar gyare-gyare da kuma abin da ya shafi gyaran waya da sauransu, to idan har ya kalli bidiyon nan daga yau har memory card zai iya gyarawa wanda ya lalace. Amma kafin nan muna so ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, ku danna like. Hakan ne zai sa mu gane cewa lallai abin da muke yi yana gamsar da ku kuma kuna jin daɗin shi. Saboda haka abin da nake so da ku bi mu a sannu a hankali. Da farko dai wannan shine memory card din, kuma wannan 16 gig ne, ya lalace akalla ba aksara ba, almost ya kai wata 5 da lalacewan shi. Domin ba nawa bane ma, na wani ne daban, saboda ya ga ina gyarawa shine ya zo ya kawo mun ya ce ya kamata in gyara masa. Sai na ce to ya kamata lallai ba iya shi kadai zan gyarawa ba, ya kamata in yi video in ɗaura muku domin in nuna muku yadda ma ake gyara, ta yadda a gaba ba shi ba har ku za ku mora ku koyi yadda ake gyarawa da kanku. Saboda haka abin da nake so da ku biyo mu sanda a hankali. Da farko dai wannan shine memory card din. Sa'annan ana buƙatar zaka samu wannan brush din. Kun gan shi? Kun gan shi? Wannan zaka iya samun shi ko da a wajen masu sai da kayan cosmetic na mata, domin abu ne wanda mata suke irin jagira din nan da shi, ba wai wani abu ne ordinary ba. Kun gan shi? Kun gan shi? Zaka same irin shi saboda yana da matuƙar muhimmanci wajen gyaran memory card. Za ku same shi. Sa'annan ana buƙatan za ku samu brush. Kun ga wannan general brush ne, yadda kowa ya sani, ai wannan brush din kowa ya san shi. Ana buƙatar za ku same shi, yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Sa'annan kuma ana da buƙatar za ka samu turare. Wannan turare ne wannan. Za ka samu turare. Turare yana da matuƙar muhimmanci a wajen gyaran memory card, kuma kowane irin ma turare ne, ba wai wani turare ne na daban ba. Amma sai ka tabbatar memory card ɗinka ya lalace, ya daina aiki, shine za ka iya gyara shi. Kada memory card ɗinka yana zaune lafiya lau ka ce bari ka jaraba ka yi waye-waye, idan ka ɓata babu ruwana. Abin da nake so da kai, memory wanda ya lalace shi ake tashin shi ya dawo sabo, ya dawo yana aiki normal. Abin da nake so da kai, za ka nemi turare, za ka nemi wannan. Hayya, kun ga wannan ma ya faɗi min a ƙafa, oh god. Shi ma duk cikin kayan aikinmu ne, amma kaga ko baya so in nuna muku ne, ya faɗi ma ya buga min ƙafa. To shi ma wannan za ka neme shi, ko da ma wani irin ƙarfe ne, ba wai sai lalai irin wannan ba. Za ku nemi ƙarfe haka dai normal, ko da wani ne dai ƙarfe dai ake buƙata dai mai ɗan kamar dai samfuri haka dai, ko dai yane ne dai haka. Da farko kun ga yadda nake ije shi. Kun ga memory card ina, sai in ɗaura shi a kai. Idan na ɗaura shi a kai,
yadda nake yi shine sai in buɗe wannan turare, sai in yi haka. Idan ku lura na buɗe shi, sannan sai in ɗauko wannan, kun ga na ɗan dangwalo shi ɗan kaɗan, sai in yi haka, sai in ɗaura shi a kai haka, sai in dinga, kuna gani na? Kuna gani? Idan ku lura za ku ga ya ɗan yi baƙi, na ɗan shashafa mishi turaren kenan, kun gan shi? To lokacin da kuka yi haka sai ku ɗauko murfin turaren ku sai ku rufe, kun gan shi? To sa'an nan kuma akwai wani abu guda ɗaya kuma da ban faɗa muku ba. Lokacin da ka sa turaren nan, shi kuma abin da ake buƙata, za ka ije shi ya ɗan samu aƙalla ba aksara ba, ya samu kamar 5 minutes yana ijiye. Idan ya samu 5 minutes, sannan sai ka ɗauko shi. Lokacin da ka ɗauko shi sai ka sa a kanka, sumar kanka da shi za ka yi amfani, sai ka goge. Kuna gani? Kuna gani? Kuna gani? Memory card ɗin ne nake gogewa, kun gani? Kuna gani shi? Kun gan shi? Na goge shi ya yi clean. To lokacin da ka goge shi haka, sai ka dawo sai ka sake ɗaura shi akan wannan, sannan sai ka ɗauko wannan brush ɗin. Idan ka ɗauko wannan brush ɗin sai ka dinga goge shi. Kuna gani? Kuna gani? Sai ka goge shi. Ina goge memory card ɗina. Kuna gani? Kuna gani? Kuna gani shi? Yawwa. To idan ku lura za ku ga ya ƙara haske, za ku ga ya yi kyau. Kun gan shi? Za ku ga ya ɗan ƙara haske. Kuna ganin shi? To lokacin da kuka ɗan ƙara gogiya sai ku ƙara saka shi a kai, amma banda inda kuka ɗaura na farko, sai ku ɗaura shi ko da a nan haka. Kuna gani? Kun gan shi? Za ku goge shi, ku goge shi. Kun gan shi? Za ku ga ya ɗan ƙara haske kuma again. Kuna gani? To ku biyo mu a sannu a hankali, za ku ga abun mamaki, abin da ba ku taɓa tsammani ba. Yanzu ku jira ni, akwai wani ƙaramin waya. Yawwa, kun ga wannan ƙaramin waya ne. Zan saka shi akan wayar in kunna muku ku ga abun mamaki. Saboda haka kun gan shi? To zan saka shi akan waya. Kuna gani na ko? Yanzu na saka shi, zan ɗaura batir. Ku biyo mu a sannu a hankali,
za ku sha mamaki kwarai da gaske. Daga yau za ku koma gyara memory card ɗinku da hannunku ba tare da kun ba wani ko kuma kun yadda shi a matsayin ya lalace ba. No, baka da kes da wannan daga yanzu. Amma abin da nake so da kai ka bi mu a sannu a hankali, za ka ga abin mamaki. Yes, memory card ina ya hau. Kun gan shi? Kun gan shi a ƙasa? Kun gan shi? Nan kan phone ne, ga memory card ina a ƙasa. Kun gan shi? Duk abubuwan da suke kai suna nan ba su goge ba, ba inda suka je. Kun gani? Kai, ya kamata in jaraba muku ku gani. Kun ji? Kiɗa ma nake sha. To ku tsaya ku gani. Wannan kuma kallo nake. Kun gani? Kun gani? Wanda a da kuma baya yi gaba ɗaya totally. Idan ka ɗaura ma sai dai ya nuna maka ma gaba ɗaya ba zai ɗauka ba. Haka idan ka ɗaura akan kwamfuta shi ma ba zai ɗauka ba. Amma yanzu gashi na gyara shi akan kowane kwamfuta. Za ka iya zuwa yanzu ka miƙa musu su yi maka downloading, su ɗaura maka abubuwa yadda kake so. Idan ka ga bai ɗauki abubuwa ba sai dai ya cika. Amma duk abin da kake so yanzu memory card ɗinka idan ka yi mishi duk wannan abubuwan zai yadda kake so. Kar ku manta dai da method ɗin. Na farko za ka samu turare. Kun gan shi? Kuma kowane iri general turare, ba wai sai ka zaɓa ba ka faɗi wani suna. No, ba wannan ba wai wani no, general turare dai haka dai za ka samu. Amma ana so ya kasance ɗan awo irin wannan. Kar ka je ka sai na fesawa, ɗan awo irin wannan. Sa'annan kuma za ka nemi ɗan wani ƙarfe wanda za ka ɗaura memory card ɗinka. A kan ƙarfe ake ɗaura shi. Kar ka ɗaura shi akan wani abu sai akan wani ƙarfe. Ba wai sai lalai irin wannan ba, kawai ɗan wani ƙarfe. Sa'annan ana so ka samu irin wannan brush ɗin, saboda shi yana da matuƙar amfani wajen dangwalo shi wannan turare domin ka goga akan memory card ɗinka. Sa'annan ana buƙata za ka samu brush irin wannan. Kun ga general brush ne, ai ba wai ordinary ne haka ba. Kun gan shi je general brush ne. To ana buƙatar za ka samu waɗannan abubuwan. Idan ka samu abokina ko kuma ƙawata, ina mai tabbatar muku da cewa you can repair your memory card by yourself ba tare da wani ya gyara maka ba. Saboda haka kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin abubuwanmu da zarar mun ɗaura. Domin in dai kuna tare da ni za ku dinga growing like grass. Saboda haka see you next time. Bye bye.